الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وهي سهنية غرونكة دينية كما يا للسلامة غندي أو جمبة كيني أنا نيقينكة <applause> إيغو أنا نيقينكة جلي أغدا كتندهينة أسوأتو. Kafirin rinin kafirin kafirin jamanu. wannan sauran jamanu di kinanni da aka kinan ni ya katu. idan da ba igon ni sara, ndi, Kenya ya katu. kin a rahobai sara, wannan jamanu ndi. ya wannan nasaran jamanu di ya kinai Yagharin takka wana igoyi bawari iji kunde itikin nanare, Ken sabu da nane, an ya Allah, iwiki na nukata na bakakkan Ken sabuda da, an Allah, iwiki na nukarni Ana ken mu An wo Allah? Ibu yana bogo ikawatu yagarin takatini, yagarin kawo hinu ya na adukattun wakatinu, idan ibu ibute ina kuzanta mar na yagarin mekarita ba ni inidu kari. Idan ma re manin da ke su sara, igadi Allah diga mena, Allah bega da taga ake Allah banan qawani ya yakin kundi mogobe allahu wa wataala adaken bangandi silamesuda ien yagare gankawana mare alhala bedi al lah alla kenu allah daken bangandiyoa qur'anadi seresuga na kenkilletara agangabedi anna heeri ɲakitana mais seresugadi halekoyi kenile agangabedi anabone ɲakitana Izan marimu mu, wannan tsoronin da nke haƙarar labe ga haikin ni nukite? Ikan gado wannan tsoroniku haƙarar Iti silama hun yi me da yagharinka tunde silama da a da haramun di bawari farinti sallallahu Alaihi wasallam. La Alla Allah komo ya katu, Agati alla Allah komo ya garu. a duna ya a akome, ahon binne, ahon hulle, a suka Asuni a suni Allah subhanahu Wata'ala komo ya gharun yin. Izan farin fara da bangan dinanti, igwoghoru, khamara ya katu, idan mare tuwanu nuga daga gada ohun kullum jamanun haƙrallon ikunti farenga da ke hadise beko kena ko iniya nanti ti ya ghara yankin takawanin idan ke hadise bega haikennin Ida hadise hadisiyen karabanin ya ko ima karabaninku agogo nga ana ti lil lullil musallin yankan nunda. Me an ma'ayan kuten timman dị? Ya landa nke digameni tsohaban ba, tsohaban haiti. An gamu lana ga men to da gare mbughum anna an na digamen ya timmante kono. Kin di, di hakaranta su wa tunu, gillike ni tunun ya ba ma tunun fe. Idan ma'are mu, igar hadit se bai kokundu. Na tadribu ima Allah. خمغا الله قوم يغارون كتو اخا خمغي كتو حديث ان حديث كدي اتي عمر رضي الله عنه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب رضي الله عنه اريكتا الا فارين صلى الله عليه وسلم اتي yakarun paa henparandangi i kinanu kamma yakarunya yaken pakaro i kinanui bawari fare sal lahu lah waalam aga da hadise ke ko صaxabanun domenaxa nanti la taxaribu ima allh صahabanun daa famu nanti yakarentakawanan kati baai faren ti yakare nan maka kati abanun daafamu kundu yai يا رب أنو خلنا قد ده حديث كم موجود عارين صلى الله عليه وسلم يكون خلنا ده فهمه ننتي يكون تغ كتني حرينا كتني هي إن تغ كتني كن سابودا يا رون قد كن دعاء موجو إياها خم برندنجي إكي نو كم كن يعني عمر قد ساجرين كت فارين صلى الله عليه وسلم أت فارين دعاني يا رون بقى خم برندنجي ده يا رون يا يا خم إكي نوين بيرام بي عمر بن الخطاب <سؤال> رضي الله عنه كيكو فارندا غني فرخص في ضربهن فارندا كلن كنتي كتي صلى الله عليه وسلم ادا كلن كنتي غرنا كتي ميغان قونا كتي مغوبي خنا ادا كين خناكو كيمو حديث بحصاها تيتا نادي نانتانا يغرن كتو ناني امانيتي katunde katunde bego a Angana katta angana katundi hinyanya katun ke anna ne hondi. Idan marimu, fare sallallahu Alaihi Wasallam, sallam, bai ga da nanti ne ya garu in kati. ki nunna ya garu lihi katun hinya, ya sallallahu Alaihi Wasallam idi mo gonko faare ndanga ni sallallahu alaihi wa sallam nanti kunki nanu ne ni kun katwa birambe faare sallallahu alaihi wa sallam agada ni ho yinkini go gorun khanna nanti ni ya kun katu igu gori go gorun khanna khimpran dangi anga nati bane ya garenga nati hillo anna giri anna timba kempe ta mo idan ya ga gabo faare ho Iga igada ga diga me mo gonko faare ndanga nanti kinan woyni katu faarenti ya garuku dangani

An gana katun di hinya, an nan nan kati, an ya yi goyi ba, an ya ba, an karin di hinya, an nan kara, an ni goyi ba, an ni ba. A suwatu, Sila maghundi, an ya yi goyi ba, an ya ba, an ya kiri sai ba, an Dolomini, silama maghunti an nan kati. Bawari an da katun di An nan kati bawari wari an da katun serekari anda kari jeni, anda hinyanya. An sere kari, ina kowane kariya ya ba wari an da kari di hinyanya. Ya an jeni ina kowane gididun yara na mbinuti gidin yanayin kari bawari wari an da hinyanya. Idan ma remu, sere bai nan katun di hinyanya, an kati ne, an yayya ba, an anya a sern mogo mantesui an ana katun di hiɲa ɲa an katini baneya hobe kaba ken ni bakkaɲa nan bagu yagaren ga nanti semben an kndi dinantai nan bagai naa katu amakatundi hiɲa masilamaungada kati mogobe ko an maɲa kundunɲa an daa katu na kambe koso na yagadun yi tindi kundi menu Silama runda kenkaba. Kenya ni Allahu subhanahu wa ta'ala titi sere suga da sere toro. Anya yugu wa iba, anya ya madama anga da tonya unde nyanya. Ike yo Allahu subhanahu wa ta'ala iwante mundini jahanda banyangan kata inga. Waman yadhlim minkum, nudhikuhu athaban kabira. Sere suga da toro, anka ma Allah subhanahu wa ta'ala awante mundini nyangangkata inga al qiyamah kota. Awante mundini nyangangkata inga kaburandi. Awante mundini nyangangkata inga gili dunakidi. Kenya ni harfa rengati sallallahu alaihi wasallam. sallam. Yagaruhi linga maga. Anga mile kata yagare bane nyayna bane nyatoro na lokempa kendi. Amma haƙun sigindi alƙiyar kota Allah wa waƙullini na yi an ƙarabanin yankin bawari an matalin do garun domina marimu, kesu dangi halle, silama gu a da kankin igu yi ingana iya kunkata. Allah Subhanahu wa ta’ala a kembe ga yi garun Allah na kentu. <سؤالش> كن الله سبحانه وتعالى أركين كل كويوي، أما تي غرِنَكَ نهينَ أن كتو أي أركِلُهُ نوعَ كويَنَ أن كُنَّ ترَنَه سادم بالله كتو. كن الله سبحانه وتعالى قتي تخافونَ نشوزَهُنَّ فَعِظُوهُنَّ وَهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعَ وَضَرِبُوهُنْ الله سبحانه وتعالى أركِلُهِ لِكويَنَ سادم بالله يا killen hohana yagare da katundi hiɲaɲa aan gamasiro yagaren katunden palle sado katunde nyimbe billa waran nohondi aan na killen hohanan tera kenni ni kan niya aan na yagaren wajunuwa nadi hakurun koimayi n'a nadi gallingen kwada nadi gan siren kwada n'a togunko a ngani gani an di halle yagaru yogonono ya An gane sirin ki da ta, wato, an faga da tunun ko, i sa gane halle." A maha ta katun dai falle, bawari, gilli, an ga ta na nan kina ta, Allah ga dan ya waju a na be, kini na waju. An da waju a ga dara ga Alhamdulillah. Kina ko yi nintin, kini

izan sahara hana ke ga ma yakarisu soro digan siren ga man yakarisu a siro aga ma naha aran nan sahare hillandi ke akinni ken kaman na aran nan maka digalliŋe kwada aaŋ nan lakken kutai aan na sagurak ken kutai ken kanna na yakaru ygonu saharana yakare baga na hakre kita na hakre sombi soro nan sagedi halle alhamdulillah kini kenya mantenga me Yagarebe, ke ho ho ida diga en kuanda, anti ni kanda ho kappa hoy ay wayda sagura ken kutanga anti kenya ho ida digam ling kutanga anti kenya nda ho ni ho idan ida yagrebe ngana nya kundunga a ah, kenni khemparandang ye eh sahirin kinanga mannahar, Hillan kinan kinanga mannahar, Allah Subhanahu wa ta'ala Begado do taga a da kan din kin Kenni kan ya wadaribohunin katu, ke halle khadikatu katu, Kontini katu, Allah Subhanahu wa ta'ala Begado taga. garunta ga, kinyanta katu. kan Ke na ke duna ya da an kati? Ango kafiru kafinan bakar la an daga na daukinyar silama gungatu ya garebe nan kati hibe ga diga diga miraga amma diga ansire diga miraga an da killersu koyai amma dugina raga an da lakai kutai an da kai kutai ke su halli ke ha katun da linike halli an na katu a gangonan kat xa maxa yaharen katu iya gare xa maxa serei maga katu iyaxaduna ianya anganayakatta maakatu iyaaduna haragamaayaar maasern katu iyaxadunga knnibane an ganayakatta katunde hai katunde kenan maxaa katunde. katundebe gaa jogini Katunde katundebe ga allebunu katundebe gologi maxantaxun kiɲanai na katu o fare anna maganya kun an amme hada mare meani dane hiyanya a jikunde nan qawa anpa jikundinia hoyi ya gareke megire men katta mobe a men jikundini mobe idan are mengo a ken wurre a ken gannawo ne wa ankenki ne an wallahu subhanahu wa ta'ala wurre anana toro Allahu subhanahu wa ta'ala awo hiko inanga adhobe tauntgah dunado aliyama izan marin mo yagare gana hiya nangiri nangirina katu a silamaguma sresu ɲamari k nya mari hobe atan na saharhanaɲa kinai nawaju na kan gama a siro an na hilandin kinai na saurakkin kutai na digaliŋon kuta mawo saaganedi hal kan gamahi Annari narikin katunde nga kendi, wa katundi din magwabegar kuni farenda ke bangandi, sallallahu Alaihi Wasallam. sallam. sauranun ta hini ne ya garenga a dinanta farenga an, sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sauranun ma ya gari in taga, Allah da ya gari in taga. amade mu farin, sallallahu Alaihi Aisha A mad ati fare sallallahu alaihi wasallam amade muna ya gare sampa amade muna hari kome amade ma sampana amade muna hari baranyini amade ma sampana aguli nyangana amade ma kata yo fare made mi kata ken nanti Katundem paramunteni munteni ai kenga bawari fare sallallahu alaihi wasallam Allah gada ya kini faringa sallallahu alaihi wasallam ayag yaqo iha kren khore nyani soro ani hari hibe ngana kille mundi ngara fare ngana hana na kine aka kille lagana sahare hana nikaniya fa'iduhun qadi waju fare nyaku waju lagana ingana kille ngara anga di tagundi na tungki imen ama hata janna hilang je masikan ngama sikandi kenya hari lenki ko tanga ngo suru ima demi yakikata wananti wokanna polisi nunya na mari kunduani kunduani ani kundo ani gemunditi ya gare angana ya gare anga na sahrehana ngutuna awabaka sahare wana hana me sahrehana hana nganta serebe na hana كن سهرة بتتري هيلاندينين هيلاندين ما هي بنها سكاندين سكاندين كما هي بنها كاتوند منها. نها أي بالله وندير من كري أخنا يعوني بعندني إذا ما الله سبحانه وتعالى يعوني مرينا سروين كتي يريقون فارس صلى الله عليه وسلم أي مدركين بعندني استوصوا بالنساء خيرا kada ha ya kataha ya ƙunga yagarin doddaroin nan kowa igon do doddaroin nan qawa. hada marimin medo doddaroin nan kowa ma dama ni sila min andu daro doddaroin nan qawa. idan mare mu sila ma ƙunga dai yagarin katunde bai ko ken fetin lori maranta ku katunde ni katunde ya نيغرينا جيكونديق أدو أما أماناً وفي هذا كفاية لمن طلب الهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخوكم أحمد محمد جابي والسلام عليكم